oboro bo othera. Idan dukkan kaburbura da aka rurufe ku na kowane gari makabir suka bubbude aka tado da ku don ayi muku shari'a in lokacin yayi. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat nafsun in baka sani ba yau. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Wallahi in baka yadda ba yanzu zaka yadda gobe. In baka sani ba yanzu zaka sani. In jahilin Allah ne kai, jahilin shari'a ne yau, baka san addini ba zaka sani gobe. Bari a busa kafu. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Rai zata san abinda ta yi rayuwarta na duniya da abinda ta ki na ibada, zaka sani da kanka. Kana kurin baka yi karatu ba zaka yi karatu ranar alkiyama. Sai ya ce, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya ayyuhal insan, ma garraka bi rabbikal karim. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ya ayyuhal insan, ya ayyuhal insan, ma garraka bi rabbikal karim. Me ya rude ka game da ubangijinka? Menene laifin da Allah ya maka? Ka gaya mana laifin da Allah ya ma da zai ce bari ka ki bari, da zai ce kai ka ki, me ya yi maka? Ma garraka, me ya rude ka? Wane kudi ne ka mallaka? Abinda ba a mallake su a duniya ba a can baya. Har ka bar addinin ka saboda yawan kudi, kabar Allah saboda siyasa, kabar Allah saboda mata, kabar Allah saboda daudar duniya, saboda mulkin duniya. Ma garraka bi rabbikal karim, me ya rude ka game da ubangijinka? Alladhi khalaqaka fasawwak, wanda shi kadai ya dauki nauyin halittaka. Ya Abdullah, fasawwak ya daidaita ka, ya fidda hannuwa, ya fidda kafafu, ya yi kai, ya yi ciki, ya sanya maka hankali. Bi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Dibiyan da ka faro mani kwana 40 saran jini, kwana 40 tsoka, aka sha wahala, aka yi wannan, aka yi kashi, aka yi komi, haka samu ka zo cikin siffar da Allah ya so ka zo. Ka zo kana da ido, wani bai da ido. Kana da kafa, wani bai da kafa. Kana da hannuwa, wani bai da hannuwa. Kana da murya, wani bai da murya. Kana da hankali, wani bai da hankali. Kana da mota, wani bai da mota. Kana da gida, wani bai da gida. Kana da kudi, wani bai da kudi. Ya Abdullah, ya Abdullah, ya Abdullah, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukazzibuna bid-din, bal tukazzibuna bid-din, wa inna alaykum lahafidhin, kiraman katibin, kiraman katibin, ya'lamuna ma tafa'alun. Ya ibadallah, ya Abdullah, ya Amatallah, ya Al-Ghani, ya Al-Faqir, ya As-Sahih, ya Al-Da'if, ya Rajul, ya Mar'ah, za a tashi gaban Allah, za a yi muku shari'a. Ubangiji ba zai zalunce ku ba, shi ne yake faɗa a cikin wannan aya. Allah ya ce, wallahi ba haka tunani, ba haka bane
tunaninka ba haka bane. Inna madha bal tukazibuna bid-din bal tukazibuna bid-din, kuna karyata addini, kuna karyata sakamako, bako yadda da tashi alkiyama ba. Alhali kun manta wa inna alaikum lahafidin, kuna da mala'iku da suke tare da ku, ba su bacci, ba su sha, ba su bada abinci, ba su gayyaci, ba su fitsari, suna nan tare da kai. Magewayi kuna tare, gado kuna tare, jirgin sama ka shiga kuna tare, mota kuna tare, kasa kuna tare, hotel kuna tare, kasuwa da gida da ko ina kuna tare, ko ina kuna tare. Lahafidin suna nan tsare da ku. Kiraman katibin, kiraman mutane ne masu kima, masu mutunci, masu gaskiya. Katibin ta su rubuta duk abin da kuka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana cewa ai ba su san gaibi ba, Allah ya ce a shi zai sanar da su. Ya alamuna ma taf'alun, suna sanin abin da kuke aikatawa. Sura na uku, Inshiqaq. وَإِذَا السَّمَاءُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ وَأَذِنَتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَهُكَّتْ. بسم الله الرحمن الرحيم. إِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ إِنْ سَمَتَتْشَجِي كُوْ أَشِتَتَتَّعِي. Na biyu, wa azinat isma'at wa ta'at, dole ta sama ta shirya, ta yi shiru, ta ji mi ake son ta yi, ta tattage mi ake son ta yi, dole ta saurara kuma ta yi biyayya. Komi girmanta, don akwai wanda ya yi ta. Allahu akbar. Shaqat wa azinat li rabbiha wa huqqat, don neman da'a dolinta ga ubangijinta. Ta riskar da duk bayani halittu, ta turo su duka don ubangiji shi muku shari'a. Ba ta boye komai, la takhfa minkum khafiya, ba wata mai boyo da za ta boyewa, sai ta tsaya gaban Allah. Sai kuma yace wa idhal ardu muddat, wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa tahallat ma fiha wa tahallat. Wa idhal ardu muddat, in qasa aka miƙar da ita ta babbare, wa alqat ta jefo, ma fiha wa tahallat, duk abin da ke cikin ta ta wofintar da shi ya fita ya je gaban Allah. Tsohon kabari da sabon kabari, watsacciyar gawa da sabuwar gawa, duka an turo ta fito bisa ƙasa domin shari'a ta Ubangiji. Ya ayyatu hal izaman baliya, ya ƙasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurukum jami'an. La ilaha illa Allah. Ya Allah, ya Allah, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Fa amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Ubangijin shi yawmal qiyama, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya. Fa innal jannata hiyal ma'awa. Allah ya ce ya mishi alƙawali, aljanna ita ce makomashi. Wa amma man bakhila wa sagana
وكذب بالحسنى فصنيع سره للحسنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. يا عباد الله استجيبوا لله، استجيبوا لله ولرسوله اذا دعاكم لما يحييكم. كرب كرن الله يا كوباي والله والله ثم والله لوكتي بيد يا وابن ديرجي شكرون كبانا سبعين كيرجا مكان كدوغ غرينكو شكرا نو اغا متانا غرينكو نو يا رجي مكا كوبا متوى بسوها نزوى tun kuna iya gudu za ku cin malsan da ba ku iya gudu, tun kana cin abu mai dadi za ka cin ma lokacin da ba ka iya cin mai dadi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.